ya ce lailatul qadari daren kaddara duk abin da Allah ya ga dama, dare ne wanda yake in kai taufiƙin ibada ciki kai daidai da mala'iku sun zo suna yawata duniya daga fada Allah, mala'iku wata irin runduna da kambun iko da kambun mulki da siffa ta rahamaniya da albarka Allah ya sa musu, sun sauko garin Kwantagora suna bi wai wani ɗan siyasa Kano abba gida-gida, suna bi gida-gida, masallaci makaranta unguwa suna bi tsako suna neman wane ne ke cikin wata ibada. Shine Allah ubangiji yake faɗa a cikin wannan ayar Qur'ani, lailatul qadri khairun min alfi shahr, ibada cikin wannan dare ladanta ya fi ladar wata dubu. In ka kirga wata dubu zai baka lisahin shekara 83 da wani abu. To ibadar da duk an ka same ka kana yi, to za a rubuta ma ladatta babu ci babu sha, ka yi ta ibada irin wannan. In an same ka kana karatun Qur'ani, za a baka ladar karatun Qur'ani da kai babu dare babu rana babu bacci babu yini babu toilet babu yawo babu wanka babu hira babu abin da kai sai karatun Qur'ani har tsawon shekara 83. haka za a rubuta maka lada. Wannan garabasa wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Lalle masu gogormaya wallahi ku dabura. You should wake up, you should wake up, wake up, wake up. Wallahi ku dabura, ga garabasa ta samu. Saboda hikiman wannan lailatul qadari ba mu dadewa duniya. Nuhu alaihi salatu wassalam an yi shekara sama da 1000 a duniya ana rayuwa, wasu sun yi 900, wasu sun yi 800, wani sai ya shekara 500 ya bar duniya, wani 300. Yanzu ko mafi yawa daga 60 na ko 70, yan kaɗan ke wuce shekara 70. Yanzu ma ko mutum ya yi 70 za ka gani yana taya shi na wani mauɗe-mauɗe, yana taya shi na wani langwaje-langwaje, yana faɗuwa. Saboda haka ka dace da lailatul qadari ka ci gajiyar wannan alkhairi, kuma yana da wahalar gaske mutum ya dace da lailatul qadari kuma ya shiga wuta. Wallahi yana da waya. In Allah ya so rayuwarka ka dace da lailatul qadari guda ɗaya, in Allah ya so za ka shiga aljanna. Saboda haka ubangiji yake cewa lailatul qadari khairun min alfi shahr. Me yake faruwa a wannan lokaci?